Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wani shirin namu mai albarka wanda muka yi wata ke da free signal. A yau za mu ba da signal guda uku wanda cikinsu ne mutum zai ɗauki wanda ya ga ya yi masa, ko kuma mutum ya ɗauka gabaki ɗaya, ya danganta dai da yanayin ƙarfinka da kuma sanin crypto ɗinka. So amma akwai takaitaccen bayani, duk coin ɗin da muka kawo ba kai tsaye za a shige shi ba, a sa target sannan kuma a yi bincike kafin a shiga. Ita cryptocurrency gabaki ɗayan ta bincike ne. Kar ka yadda wani ya ce maka ka siya kaza ko ka sayar da kaza ba tare da ka yi binkice ba. Coin ɗinmu na farko wanda yau za mu bayar da signal ɗin shi shine BGX. BGX yanzu haka yana plus 33, sannan abin da ake target ɗin shi shine $1. Ana target ɗin shi a $1. Za ka shiga shi ne a 0.6, yanzu ka shi ne yana 0.594, to za ka shiga shi a 0.59 ɗin, in ma ji 0.6 ka shiga. Target ɗin shi shine $1. Ba dole sai ya kai $1 ba, in ya baka riba ka kalle riba ta yi maka za ka iya fita. Sai na biyu shine QLC. QLC ana yin trading ɗin shi ne da Bitcoin. Za ka si Bitcoin ne kafin ka yi trading ɗin wannan coin mai suna QLC. Shi ma targeting ɗin shi yanzu yana 82, targeting ɗin shi shine 1512, ya danganta da yadda kaga za ka ifta, amma insha Allah zai tashi, zai ba da riba. In ya baka riba za ka ifta. Sai na uku shine STG. Yanzu haka yana minus 20% yake yi. So za ka shige shi ne a 0.839 ko 83 din ma ko 84 ma za ka shige shi. Target din shi ma $1 ne. Shi ma $1 shine targeting din wannan coin din na STG. Kai bincike kafin ka shiga, kai bincike kafin ka shiga. Mungode. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, to ka danna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa domin ka samu signal kala-kala wanda muke kawowa a kullum, da kuma sauran shirye-shiryenmu da muke gabatarwa, kama da how to make money online, da free signal, da kuma sirrin crypto, da kuma mahangar zamani gabaki daya. Mun gode. Thank you very much.